Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana, yau na zo muku da wani abu ne wanda yawancin mutane ba san da shi ba, da waya ma za a ce. A to gaskiya yau abin da muka kawo muku shine yadda za ka kalli istaci in mutum ba zai iya ganin ka kalli istaci in shi ba. Insha Allah ku biyo mu a tashar mu ta Niger TV tawa, ku yi subscribe da like don za ku samu irin wannan abubuwan akai-akai. Insha Allah. Bana son kowa a bar shi a baya, na fi son kowa a ce ya ƙaru bisa abubuwan da muke faɗakarwa. Insha Allah yanzu za mu tai. Zan shiga wannan WhatsApp ɗin yanzu ba gashi istaci shi, istaci uku ya aza. Yanzu bari na haudo istaci in bisa WhatsApp ɗin nashi. Yanzu gashi na haudo foto gashi. Min da ya sauka. Zan fita yanzu na shiga WhatsApp ɗin nawa. Ya min da an sa istaci ɗin. Ka gani shi nan foton nasa. Foton nasa shine wannan. Yanzu zan koma cikin WhatsApp ɗin nasa. Kaga zai nuno mai da na kalle shi. Kaga idan na shigo zai nuno min da gashi mon numero, ma'ana ke ni ne na kalle shi. Yanzu za mu fita. Yanzu bari mu dawo cikin wannan WhatsApp ɗin da an ka ɗoro istaci ɗin nake kallo, kuma yana ganin na kallon istacin shi. Yanzu zan shiga wajen ɗigo uku wancan tausa. Zan shiga nan ga. Zan kashe wannan confirmation de lecture ɗin, zan kashe shi. Da zarar na kashe shi, ko da na kalle istaci ina shi ba zai gane na kalle shi ba. Yanzu bari mu koma mu ɗoro istaci. Bari mu ɗora wani istaci ne. Yanzu ga wani. Ya gama istaci ne. Ba wanda ya kalle. Yanzu bari mu fita. Na dawo cikin WhatsApp ɗin nawa, ya nuno min da an azo istaci ɗin. Yanzu na shiga. Gashi ne istaci ɗin da ya azo. Kun gan shi ko? Gashi na kalla. Yanzu bari mu koma can mu gani yana nuno da na kalle shi ko ban kalla shi. Kaga ban kalla ba. Insha Allah ku mun subscribe da like don mu rinka muku irin wannan abubuwan. Mungode sosai.